Malam Tanimu da Zuru. Askara maka lahi. Muna maka barka da zuwa wannan ma'aikata namu. Ta. Wato ba komai yasa muka gayyace ka wannan ma'aikata namu ba sai dai in maka tambayoyi akan wannan sana'a naka da kan kana yi. Ka san kana harkan film sannan kuma kana waka. Tabbis. Duka ka hada duka na yi. Na hada duk gaskiya. To ka san ita rayuwa. Dole yau a ce mutum ya haɗu da wani ƙalubale akan abin da yake gudanarwa. Shin wai kai a rayuwanka akwai wani ƙalubale da ka taɓa haɗuwa da shi akan wanka harkan naka? To, mai tambaya kan ba ni ce maka ban gamu ma kalubale ba. Na sha magamuwan kalubale. An ba kalubale guda da ya ci mini tuwo cikin kwarya shine kwara guda ras. Ka san ko ni kalubale ne? Na jinka. Mai gidanmu, gatanmu, wanda Allah ne ya ginda ma ya ba shi makami. Saboda Allah kan dubi irin girmanka, sai ya doki masai ya baka. Shine wanga abin ga duda ka hutu ko me? Abin ga me waka. Tanimu kenan. To ai kai wanga ba don kana cikin masoyan shi ba wanda ka bata sunan ga ya kamata a maka duka ne. Dauda ka hutu rarara. To ni ba hashi bane. Saboda Allah. Ka ce sarki. To sarki. Dole ka gafarce mini. Ina jin ka. Sarkin wakan kasan Hausa. To shine kake ma bakin ciki ko me ni ban fahimce ka ba. Kaya. Saka bi ni step by step do Allah. Ina jin ka step by step. Ina gani cikin bidiyo. Kowane mawaki ya je wurin abin gam da sarkin waka. Sa'an ga an tarbe su an musu bidiyo an nuna ma duniya cikin talabijin. Kowa ya nuna farin cikin shi. To yanzu ni ina jin tsoro kasan tushi abin gan sarkin waka kasan Hausa ne. Ni kuma ba da kare ne mutumin yubu ba Hausa nike ba ina gudu in je a walakancin mini. Tanimu kenan. Wato kai ka manta da sarki kenan. Ai in ka lura shi sarki tun kafin ma ya samu wannan mukamin yake kyauta kuma kowa nashi ne balle ya samu wannan mukamin. Kafin ya samu wannan mukamin ya ba masu harkar fai kyautan mota, ya ba su menene da mawaka da kai ba wanda bai ba kyauta ba. Balle yanzu ga ai shi sarki na kowa ne. To yanzu abin ga mai jarida abunda ka sashe mini hankali. Dama mu da karkiri mutane nuru takaman mu guda ɗaya ne. Inda mana ta wuce an ka shiga kaka to billahi ko mutum ka ba kashi ba a komi saboda mun ka kudi gida. An bai duka gan haci ya faɗi. Shin tunanin ka genge na wadani sai shuwa in hau mota in je Kano in ga abin ga sarkin waka sannan an ga sarkin waka kana ganin da yake beni. Tanimu na gaya ma batun tarbanka baka ba kawo wannan magana. Kuma Tanimu yanzu batun zuwa ka Kano ko Katsina ko Abuja tunda ka san duk wuraren zaman sarki ne ba. Bai Kano bai Katsina bai Abuja. Duk wuraren zaman shi ne. Dawa ya riga ya faɗi ko kuma in ce maka hatsi ya faɗi. Tabbis. In ka ce za ka sai da wa'annan noman da ka yi. In je Kano. Ka je can ai abun bai. Na kunyi. A bai. Yanzu ni abin da nake so ka tabbatar min da ka shirya lalle kana son zuwa ganin oga sarki na mawaka wala na shirya ba ni da kudi mota. Abin da nake so ka cire wannan abun a rayuwarka na cewa in ka je kaman ba za a kula da kai ba don kai kana kabila ne da ma da ni ma da kudi babu wannan magana ai ka ji an ce sarki ai na kowa ne. Alhamdulillah. Yanzu man Tanimu yadda za mu yi batun zuwanka wajen nan sai mu bar ma yan comment section shawara su gani shin ta yaya za ka yi ka samu ka je wajen sarki mai martaba. To duk Allah masu comment section ga ni na duka wurin kasa don Allah a taimake ni in je wuri rara don Allah. Oho na ga shi ta yi mu dan wuri rara. Asa mun ta hukumi. A to mun gode da fatan da mun sake gayyatan ka za mu same ka. Za ni zo. Ba komai. Alhamdulillah na gode. Ba komai. Ma danna. Wanda ka abun ga. To Allah saka maka alheri. Allah saka maka alheri. Na gode. Tanimu kenan. Ai shi sarki na kowa ne. A ina. Ai baka da labarin sarki ne.